A yau za mu kawo muku wani bayani mai ban sha'awa dangane da wasu ƙasashe a duniya da ake samun watanni 6 cikakku ba tare da fitowar rana ba. Hayya. Wannan al'amari na faruwa ne a ƙasashe da suka kasance suna kusa da bangon duniya, arewaci da kuma kudanci. Ana samun dare watanni 6 a jere, sannan daga baya kuma rana tana fitowa watanni 6 ba tare da faɗuwa ba. Hakanan arewacin duniya a wasu sassan ƙasashe kamar Norway, Finland, Sweden, Rasha da Canada da Greenland ana samun wannan yanayi. A can jama'a kan shafe watanni ba su ga rana ba. Masana sun bayyana cewa wannan yanayi yana faruwa ne sakamakon karkatar duniya ƙasa, wanda ke sa rana ta daina haskawa kai tsaye a waɗannan yankuna tsawon lokaci. To da wannan na kawo muku ƙarshen rahoton, sai mun sake haɗuwa a labari na gaba. Wassalam.